Yadda take wakana kenan a angwancin Sunusi Aminu Ado Bayero kenan a wannan rana ta Lahadi kenan. Go, abuga. To gashi nan yadda ta kaya kenan a Sunusi Aminu Ado Bayero kenan dan sarkin Kano kenan a daidai wannan lokaci da ake gudanar da wannan hawan angwanci kenan a wannan rana ta Lahadi. Taro ya yi taro, angwanci ya yi angwanci a wannan rana, kirari ake yi sama da ƙasa. Kama da ranar a baya wanda suke masa amara a wannan rana kenan ɗan sarki jikan sarki. To Allah ya sa kai ma ka gaji wannan dakin da ake yi. Kirari ake ta sama da ƙasa a wannan rana ga 'yan uwana suna ta miko jinjina. Allahu akbar. Ta'ala wa